harshen lillah. Kun ji turmi na tsakar gidan mu shaluje. Dutse na tsakar ruwa bai san tudu ana rana ba. Gamji sha sassakar mutane. Ba zama kololo a gidan an kaka. Sanusi hannu taskiyar nake zuwa. Yawa kawo wake babanmu maki sake miji ga hadiza. Duniya ta yi daɗi da kai ake magana. Gida da daji yanzu kai ake nema. Wani magagar gasa ubanmu mai tarayya. Bazin Muhammadu Dodon masa da Hafizu. Kalifan zaki kai nake kira baba. Kalifan zaki kai nake kira bazin. Rufina ya Allah ya baka mulkin Nijar. Rufina ya Allah ya baka mulkin Nijar. Yan kallo ku ce da ni amin. Sai bazin Muhammadu. Sai bazin Muhammadu. Sai bazin Muhammadu. Sai bazin Muhammadu. Bazin Muhammadu. Bazin ya riga rana ta fito gabas ta billo. Ga tafin hannu ba za ya kare ba. Biri hannun malamai yake koyi. In ya je ga arna kila ba shi dawowa. A kara mu gani dole ko sai ya kwanta. Masu kurari kara ma ku janye ya bi. Madalla Alhaji Sanusi Ano a taba mishi albarkacin wannan waka ta shugaban jam'iyya Alhaji Rabi Kalla mai doya ya baka jaka 50 ga su Malamitu a bashi. Za mu gayyato babbar ta Albishir su ƙara zazafa mana shugaban jam'iyyar mu Alhaji Bazoum Ahmed turfa Albishir na tiro ku shirya. Bismillah, mun gode.
madalla jama'a a taba ma turku albishir a gagoce ba da bata lokaci ba bayan turku albishir sun kare za mu gayyato malam sule ya ci gaba jama'a da Allah da annabi a bada hili abinda ya kawo mai yanzu bayan an kare wake-wake su ne za mu shiga zan tunatar muku da cewa Alhaji Usman Mamman Duci doki wanda ya bada ya so ga hannu hannu ba mai shi. Yanzu kamar yadda kace za mu ci gaba da wannan shagulgulan yadda za mu zo gaba da magana ga wannan da ta kamata a ba domin su gabatar da jawabin su. Muna kowa sai ya saurara, yan tsira kowa sai ya shiru, kowa ya nemi wuri ya tsaya sosai domin ku ji menene za a riƙe domin ku ji daɗin kai labari duk inda ta kamata a kai. Za mu wanga wuri sai kwanta ta ɗaya jarida. Alhamdulillah za mu gayyato shugaban jam'iyyar PNDS tarayya na Agge na kwamin na Agge domin ya zo ya gabatar da jawabin shi. Muna so a wajen 'yan jarida don Allah samu wuri kuma a yi shiru jawabi ne za a yi a saurara a ɗauki bayanin irin yadda ya kamata. To jama'a salamu alaikum. Jama'a na birni da na ƙauye wa'anda suka bakunto mu muka zo talban wannan manyan baƙi da suka bakunto mu. Ina godiya ga jama'ar da suka bakunto mu da na birni da na daji saboda Bazin Muhammad. Saboda shi ne za shi riƙon ƙasanmu, shi ne shugaba mai adalci, shi ne shugaba mai imani. Muna fatan Ubangiji Allah shi gwada mu ranar da za mu zuwa barka da mu da tawaganmu ta Bazum ya kama ikon ƙasan nan. Saboda Bazum muna tare da kai, jama'a duka wanda ke wulin nan. Yadda Bazum ya liƙi amana istuhu bai ci amana istuhu ba don Allah da annabi mu ma mu liƙi amana kai saboda Bazum in ba mutum ne kirki ba ne Allah ba shi kai shiga wanga matsayin kuma masu cewa su liƙi ƙasan nan ai ƙarya ce suke yi Bazum Muhammad shi zai riƙon ƙasan nan saboda ina ne akuya za ta da kayan taiki To, na gode ma jama'ar da suka zo wurin nan kai ayyuka in ce zana su zani wa'anda isuhu ya yi sai in kai gobe ina yi. In mutum ya ke cikin yamai ya ga aikin da isuhu ya gada wata bisa wata hanyoyi tagwaye ga famfuna ga abinci an ba mu kyauta mu shi da mu da iyalinmu ga ruwa ga lantarki duk inda ka diba wuta ce kamar fari. Mun gode wa Allah, Ubangiji Allah shi sanya wannan jagoranci na Bazum mu je barka da tawagar da ke wurin nan kuma yadda kake da haƙuri da jama'a da riƙon amana, Allah ƙara muka riƙon amanarka. Kuma jama'ar da suka zo wurin nan Allah mai da su gidajensu lahiya, alhamdulillahi na gode. Shugabana jam'iyyar PNDS tarayya kenan aka saurara a Oscar Ake. Mun gode kun ji jawabubuka masu ɗimbin ma'anoni. Yanzu kenan kamar irin yadda dai muke ta nema gare ku, kamar yadda muke nema gare ku sai a tsaya tsaf kuma mutane su saurara a daina zuwa nesa. Yanzu jagoran tahiya Alhaji Bazum Muhammad zai yi nasa jawabi. Monsieur le Président, bismillah.
jama'a, 'yan uwa, mutanen Agiye da kewaye, salamu alaikum. Jama'a 'yan uwana, babu kalma da ta isa yau ta nuna irin farin ciki da yake namu da muka zo nan garin Agiye cikin wannan ranar mai zahi, kuma muka iske dubunnan mutane suke jiranmu kuma suka tsaya har wannan lokaci. Jama'a, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku wannan ɗawainiya da alheri. Da sunana da sunan jama'a da suke tare da ni cikin wannan zagayar, ina so in ƙara muku godiya saboda ana rana mai zahi, amma gashi nan kun yi haƙuri, kun tsaya, kun nuna mamu ƙamna, kun nuna mamu ɗaukaka, kun nuna mamu karama, duk abin alheri da mutum yake iya ma mutum a fannin siyasa. Yau kun mumuci, kun biya mu, Allah ya biya ku kuma. Jama'a 'yan wa, wannan zagayar da na yi kwanakin baya kuma na zo in idasa wannan satin, ta shiga cikin tsarin da muka tsaida na in bi in je duk cikin fadin Nijar inda komin take, in ga magoya bayan jam'iyyarmu, aminanmu, mutanen da suke ƙamnanmu, mutanen da muke tunkafo da su, mutanen da madadinsu muka ce muka yi wannan jam'iyyar PNDS tarayya. Wannan ziyara ta kasance daidai da abinda President Isufu ya shayi zamanin da yake shine shugaban jam'iyyar PNDS tarayya. Saboda a wancan lokacin kuna tune babu shugaban wata jam'iyya wanda ya taba ratsa cikin karkarar Niger, ya taka ya je ko ina don ya gan jama'a in ba President Isufu ba. Wannan al'ada ta muje wurin da yake nisa, wurin da yake wahalar tahiyya, age babu wahalar komai, ka tashi daga Maradi baka kai awa guda ka zo nan. Amma ni na san a ƙasar Maradi wuraren da ba kowa ba shugaban jam'iyya taɓa tahiyya ba, ni na ta yi, Isufu ya ta yi. Wannan ya nuna mu jam'iyyarmu daban take da sauran jam'iyyoyi, domin mu ba mu ce ba mun mallaki mutane mu tsaya Niamey mu yi kwanan mu kuma mu ce mutane za su bi mu, wannan ƙarya ce. Mutane ba za su bi ka ba sai ka je inda suke, sun san ka, ka musu magana, sun shurare ka, sai sun yarda da kai, sa'an nan za su bi ka. Kuma sannu sannu alhamdulillah yau mun kai matsayin da kowa san jam'iyyar PNDS tarayya. Mun yi adawa shekara 20, muka tsaya kanunmu a haɗe, muka yi haƙuri, muka fuskanci duk ɗawainiyar da ta fi gabanmu. Kuma yau shekara 10 mun yi aiki. Na zo ne yau cikin wannan zagayar don tare da ku mu ga ina ne muka kwana da irin alƙawullan da muka ɗauka zamanin da muke adawa. Ina muka kwana da alƙawullan da President Isufu ya ɗaukan muku. Kuma alhamdulillah ɗazu kun shi President maganan da ya yi cewa ya yi, in zana irin ayyukan da President Isufu ya ma Niger, zani kwana ina yin su. Kenan ya takaita maganan shi da yabo da ya yi kuma da godiya da ya ma shugaban ƙasa. Lalle babu shakka a nan kamar wani wuri akwai ayyukan da aka yi, akwai ayyuka na kowane fanni wanda ya shahi rayuwar mutane, fannin kiwon lahiya. Abinda muka yi ya sa al'umma ta ci gaba daidai gwargwado. Fannin neman ruwan sha don jama'a su yi amfani da su, shi ma an yi forage, an yi rijiyoyi daidai gwargwado. Fannin makaranta da ingantar ilimi, nan ma an yi kilasoshi, an ɗauki musannun lokal, an yi ƙoƙari daidai gwargwado. Fannin taimaka ma jama'a
domin a yaƙi yunwa da matsala da take tattare da rashin cimaka. Nan ma kun san salon da aka yi amfani da shi na a kawo cimaka a saye ta da tsada a saye ta arha lokacin rani. Amma wani lokaci kuma kowace shekara ake duba wanda suka yi gajiya kuma ake ba su ita kyauta. Nan kasar age an taba ba mata awaki kyauta, an taba ba da tsaban kuɗi shi ma kyauta don a tallafa ma gashiyayyu. Irin wannan abubuwan ana yin shi daidai gwargwado. An yi aiki a fannin hanyoyi ko ina, in kwalta ce in dabe an yi daidai gwargwado. Nan tsakanin gidan Aisha da gidan Lawai, gidan Daure pardon, an muku hanya. An yi hanya mai zuwa iyaka da Najeriya an sake ta. Kuma akwai gurin da President Isufu ya ɗauka muku mutane a gai dangane da hanya, shi ma ba mu mance da shi ba insha Allah. Banda wannan duka babban abu da muka yi cikin wannan kasar shine cikin lokaci na yanzu mai maras kyau na fitina na tashin hankali na 'yan tada zamne tsaye. Kun san matakan da muka ɗauka domin mu kare lahiyan jama'a, don mu kare zaman lahiyan jama'a. Kun shaida yawan sojin da muka kawo da irin kaya da suke aiki da su da irin tasiri da aikin nasu ya yi. Ina tuni yau da shekara biyu na taba zauwa nan kuma na muku jawabi, ina shi a nan wannan wurin nan ne ma. Kuma na ce muku wannan abin da ya dame ku insha Allah za mu kula da shi. Kusan da cewa abin da yake wakana nan ba komi ba ne in aka kwatanta shi da abin da yake wakana a wani wuri. A wancan wurin da nan duka mun ɗauki matakai da suka sauƙaƙa ma jama'a kuma suka sa yau sai ka ce ba cikin yankin nan namu muke ba, inda kun ga abin da yake wakana tare da Boko Haram. Na saba ce ma jama'a Libya ba ta da gwamnati, muna da iyaka mai tsawo da ita, amma muka kula da tsaron ƙasanmu kuma mu ne muke aikin sojin da ya kamata na Libya su yi, kuma muke aikin soji da ya kamata mu ma kanmu. Haka zalika iyakanmu da Mali mu muka kula da tsaro tunda babu soji a Mali, duk tsawon iyaka tsakaninmu da Mali mu muka kula da abin da ya shahi sojin Mali, kuma mu muka kula da abin da ya shahe mu. Duk da wannan yanayi mai maras kyau, alhamdulillah yau nan ƙasa age mutane suna tahiya suna zauwa daidai kamar yadda ake a da, in ba dan abubuwan da ba a rasa. Duk da haka jama'a, na so in kwatanta muku dangane da wannan jawabin da na yi, da lalle babu shakka Jam'iyyar PNDS tarayya da aka kirkiro ta ma an kirkiro ta bisan tushi na mutunci, na girman ma mutane da suke zaɓe. Domin misali zani baku, wallahi yanzu da muke zauwa daga Maraɗi, Muktar Gado Sabo ya ce ma wakilinmu na mai ya aika mishi list na parti wanda suka aje dosiye na takarar konseye. Da muka duba su gaba daya, akwai wata komini inda jam'iyya 11 ne kada suka aza list, ba ma dosiye ba cika kutukuna ba. Wayansu 14, wata kuma 19, ita ce mahi yawan parti. Amma wayannan partin nan guda 7 duka da NCDS Rahmani, guda 7, guda 6 duk da MNSD nasara, amma babu guda wanda da na tarayya ne. A'a, babu. Kenan mu za mu yi gwagwarmaya, za mu gwagwarmaya da parti wanda suka wawwatse. Yau wannan yana tada mu hankali ne jama'a. Wallahi yau na yi farin ciki, ina cikin farin ciki saboda a ganin mu Musa bai ya kare. Ya kare. Yo, da suke lahiya ma muke gwagwarmaya da su kakane balantana yau. Zance ya kare, amma wannan zancen ran zaɓe za mu zo yau. Zumunta ce ta kawo ni, ban zo yin kamfani ba, ban zo in ɗauki alkawari ba, ban zo in ce muku ko za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba. Amma na yi alfahari, ina ma Allah godiya, ina ma Allah godiya. Shekara 20 mun tsaya
kan mu haɗe mun yi haƙuri. Me yasa? Domin mun ba ma gaskiya, domin mun ba ma siyasa gaskiya. Siyasa ba wargi ba ne, ba wargi ba ne. A ba a wasa da hankalin jama'a. Mu ba mu yaudara ba. Hausa suka ce wayo bai sai da taba, sai dai ta yi yaji. Wanda suka sai da taba da wayo, da aka lura babu yashi, kaga aka yi ba an yi watsi da taban ba. Amma taban pendes sayanta aka yi sabilin tana da yashi. Shekara 20 ba kwana 20 ba muka yi hakuri, muka tsaya kip tare muka bi Muhammadu Isufu, muka sha wahala amma mun daure ba mu sha da baya ba. Allah ya sa muka yi mulki shekara 10 yau muke mulki shekara 10 muka rike gaskiya, muka rike ƙasa, muka rike ta da mutunci. Babu wanda ya rena Nijar yau shekara 10. Sunan da kuma ya shahara ya je ko ina cikin faɗin duniya sabilin irin aikin nagari da President Isufu ya yi. Wannan da a Afirka jami'a ta yi mulki ko dai yake sa ya'yan jami'a kanunsu su rabu. Mu domin muna tsoron Allah kuma muna bin gaskiya shekara 10 muka yi, ba ku ji baraka ba a tarayya. Ran da za a ce shikenan wa'adi su ya kare zai tahiya bayan da ya shekara 5 so biyu, ba ku ji mu ba muka ce ga na 'yan bangaren wane ga can 'yan bangaren wane suna cin hanci juna, jam'iyya ta samu baraka, mutane kanunsu suka rabu. Tsayawa muka yi muka shawara muka ce wane ne ya kamata ya jagoran jam'iyyarmu kuma shi ne ya kamata ya zama ɗan takarar jam'iyyarmu. Wannan abun bai da wuya domin muna da imani kuma muka bi wannan ra'ayi. Ina gaminmu da mutanen da suka kasa rike jam'iyya suka bata ta watsa da ba su himu girma ba. ‘Yan adawa na da jam'iyya nawa ne, guda ce, nawa suka zama na yau. To alhamdulillahi jama'a ina so ku san da hanyar gaskiya ita ce za mu bi har kullum saboda ita take tasiri, amma hanyar ƙarya ba ta kai ko'ina, ba ta kai ko'ina. Wannan ne jawabin da na zo muku da shi mutane, na san ana rana. Na gode muku matuƙa. Ku yarda da mu, ku yarda da jam'iyyar tarayya. Za mu ci gaba yadda muka rike ƙasa ko gobe, haka za mu rike ta kuma haka za ta ci gaba. Hanyar da ba yi ba za mu yi ta. Na shi koke ya kamata da president ya gaya mini abin da ya saura. Kuna son kwalta tsakanin nan da ɗan kama, kun gaya ma Isufu, na shiya ran zaɓe, ranar kamfani ta zaɓe na zo in yi magana akan wannan sha Allah. Amma kusan da cewa in kuka bar ƙasa hannun jam'iyyar PNDS tarayya, kun bar ta hannun mutane masu mutunci wanda sun nuna suna da mutunci kuma ba su raina ku ba saboda ba su niyyar su muku wayo ba. Wannan ne jawabi na ƴan uwa na mutane age. Na gode muku. Allah ya saka muku. Na gode.